Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkamu da sake saduwa a yau a wannan bidiyon. A yau wannan bidiyon zai muku bayani yadda za ka haɗa whiteboard animation kamar yadda kuke gani kamar haka ta hanyar amfani da wayar Android. Domin ganin yadda wannan abu yake, ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Za mu nuna muku yadda za ku haɗa wannan whiteboard animation ɗin ta hanyar wasu mataki guda 4. Matakin farko shine yadda za ka install ɗin application ɗin. Za ka shiga description ɗin wannan bidiyon, za ka ga link ɗin da zai kai ka zuwa Play Store. Sai ka taɓa shi. Zai kai ka zuwa Play Store, sannan ka yi install ɗin wannan application ɗin. Sai mataki na biyu, wanda shine za ka buɗe application ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun buɗe application ɗin. Sai mataki na uku, shi kuma yadda za ka haɗa animation ɗin. Za ka taɓa wannan wurin mai alamar plus kamar haka, zai buɗe ma nan. Daga nan sama za ka rubuta sunan bidiyon da za ka yi. Misali, Usman. Sai nan za ka nemi kalan bidiyon da za ka yi. Misali bidiyon Instagram ko na YouTube ko kuma na Facebook. Idan ka taɓa wannan 'yar alamar, za ta buɗo ma nan. Idan na YouTube ne Full HD, sai ka zaɓi na sama. Idan na HD ne, misali wanda yana da haske amma kuma bai da haske sosai, sai ka zaɓi wannan na biyu. Idan kuma bidiyon Instagram ne, sai ka zaɓi wannan na uku. Idan bidiyon TikTok ne Full HD, sai ka zaɓi wannan na huɗun. Idan kuma na TikTok ne again, wanda HD ne yana da quality amma ba shi da cikakken quality, sai ka zaɓi wannan na 5 ɗin. Sannan kuma idan na Vimeo ne, akwai wata website tana nan Vimeo, akwai application ɗinta ma kuma mutane suna ɗora bidiyo a kai, sai ka zaɓi wannan Full HD. Sannan idan na Facebook ne, sai ka zaɓi wannan na ƙarshe ɗin. To mu yanzu tunda a YouTube muke bayani, bari mu zaɓi wannan na farkon. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun zaɓa, sai mu taɓa nan inda aka rubuta Create Movie. Idan muka taɓa shi, zai kawo mu wannan fuskar. Idan za ka ɗora sticker ne, sai ka taɓa nan inda aka rubuta sticker da alamar sticker ɗin nan. Kana taɓawa, zai buɗe ma nan. Idan drawing ɗin nan kake so, ga jirgi, ga flower, ga da dai sauransu, ga TV, ga sunan, duk wanda kake so za ka taɓa, zai bayyana a nan. Nan idan kana son ya kasance ya ɗan yi delay kafin ya hau, za ka zaɓi sakannin da kake so na delay ɗinsa daga 0 zuwa second 15. Idan kana son ya second 15 kafin ya bayyana, sai ka zaɓi zuwa second 15. Sannan na ƙasan shi pause, ma'ana tsayawa. Idan kana son ya tsaya ba tare da ya fara ba, ya tsaya kafin ya fara a bayyana, sai ka zaɓi sakannin da kake so. Sannan a nan, idan yanda zai kasance a wajen iya sakannin da kake so ya kasance, za ka zaɓa daga 0 zuwa second 20.
nan kuma girmansa a cikin whiteboard animation ɗin. Za ka iya ƙara mai girma kamar inda kuke gani gashi nan, sannan za ka iya rage mai iya matsayin da kake son ya kasance. Idan ya yi ma sai ka taɓa nan mai alamar play ɗin nan ka ga yanda rubutun nashi zai kasance. Misali kana taɓawa, kun ga delay ɗin da muka sa, sannan kuma zai fara rubutu. Idan rubutun ya ma shikenan sai ka bar shi. Idan kuma hannun da ya bayyana bai yi ma ba, za ka iya taɓa nan mai alamar hannun nan. Kana taɓawa zai kawo ka nan ga hoton hannaye nan daban-daban. Duk kalan hannun da kake so shi za ka zaɓa. Duk irin hannun da kake so ga mai alamar gashi nan, duk wanda kake so shi za ka zaɓa. Yanzu bari mu zaɓi wannan. Bari mu sake yin play ɗin shi ku gani. Kun gani ba wancan hannun ba ne, wannan hannun daban ne. Idan ya yi ma shikenan. Sannan idan kana son ka yi rubutu ko kuma kana son ka ƙara wani pejin a wajen, za ka taɓa nan inda ke da alamar plus ɗin nan. Kana taɓawa zai ƙaru. Za ka iya neman wata sticker, sannan za ka iya ɗora rubutu. Yanzu bari mu zaɓi rubutu. Misali, Assalamu alaikum. Kamar inda kuke gani gashi nan ya bayyana, sai ka taɓa inda aka rubuta inside. Kana taɓawa zai bayyana akan screen ɗin. Idan kana son ka ƙara mai girma kamar yadda muka nuna muku, za ka ja shi haka yanda kake so. Sannan idan kana son ka canza mai kala, za ka taɓa nan inda yake baƙin nan haka. Kana taɓawa zai kawo ka nan. Sai ka matsar da wannan can gefe zai kawo ka nan. Sai ka zaɓi kalar da kake so ta rubutun. Sai ka taɓa OK, ga kalar rubutun nan ta canja. Idan kana son ka canja font ɗin rubutun, sai ka taɓa nan inda ke da alamar AA ɗin nan. Kana shiga zai kawo ka nan. Ga kalolin rubutu nan daban-daban. Duk wanda kake so shi za ka zaɓa. Duk wanda ka zaɓa shi ne zai bayyana. Sannan idan akwai mistake ɗin da kai a rubutun kana son ka canza, za ka taɓa nan mai alamar biro ɗin nan. Zai kawo ka nan sai in akwai mistake ɗin da kai sai ka ƙara. Sannan idan rubutun yana da yawa haka, kana son ya kasance animation ɗin shi ya kasance daidai wa daida, za ka iya taɓa nan idan kana son ya koma ɓangaren hagu. Nan kuma idan kana son ya koma ɓangaren dama. Sannan nan idan kana son rubutun ka ya kasance a tsakiya. Sannan sai idan za ka ɗora sticker mai motsi haka, nan ma nan inda aka rubuta sticker za ka taɓa. Zai kawo ka nan. Za ka jawo shi za ka ga inda aka rubuta Lottie Arts. Kana taɓawa zai buɗe ma nan. Za ka ga stickers masu motsi. Za ka zaɓi duk wanda kake so. Zai bayyana. Za ka ga yana motsi haka. Shi ma in kana son ka ƙara mai girma za ka ja nan. Iya yanayin yanda kake son girmansa ya kasance. Sannan idan kana so ka canja background ɗin, misali yanzu yana fari ko kana son ka mai da shi baƙi ko kuma kana son ka mai da shi wani kalar daban, za ka taɓa nan inda aka rubuta BG ɗin nan.
kana taɓawa zai kawo ka nan. Za ka zaɓi kalar background ɗin da kake so. Idan green ne, idan blue ne za ka kama duk ka matsar da shi inda kake so. Duk kalar da kake so shi za ka zaɓa. Misali yanzu bari mu zaɓi green. Mun matso da shi a green muna sa OK. Gaba ɗaya background ɗin ya koma green. Sannan sai idan kana son ka ɗora background sound, za ka taɓa nan. Za ka iya yin recording ɗin maganarka. Sannan za ka iya ɗora waƙa. Kana taɓa nan na farkon nan music track, zai shigar da kai files ɗinka. Sannan ya nemo waƙa sai ka ɗora a wajen. Idan kuma ka taɓa nan voice over, za ka yi recording ɗin maganarka ne sai kai uploading. Sai mataki na huɗu, yanda za ka yi exporting ɗin bidiyon, ma'ana ka fito da shi waje. Idan ka gama animation ɗin sannan ka kunna, gaba ɗaya animation ɗin naka ya yi ma yanda ya kamata sannan yanda kake son sa, sai ka taɓa nan inda ke da alamar share ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani inda ke da alamar share. Kana taɓa shi zai ce ka sa sunan fim ɗinka. Kana taɓa za ka zaɓi suna, misali Usman. Kana sawa sai ka taɓa nan inda aka rubuta make movie. Kana taɓa zai yi exporting ɗin bidiyon naka a hankali. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan yana exporting ɗinsa, yana tafiya a hankali. Yauwa kamar yadda kuke gani ya gama exporting ɗin bidiyon. Yanzu za ka iya kunna bidiyon naka kamar yadda kuke gani nan inda aka sa play movie. Za ka zaɓi player da za ka kunna. Sannan za ka iya yin share ɗinsa zuwa wasu wajajen, misali YouTube, WhatsApp da sauransu, Instagram. Gashi nan kuna gani duk za ka iya tura bidiyonka zuwa social media. To duka dai ƙarshen bidiyon namu kenan. Kar ku manta da subscribe, sannan ku yi like, sannan ku yi share ɗin wannan bidiyon zuwa Facebook ko WhatsApp ko Instagram ga dukkanin 'yan uwa domin kowa ya amfana. Sannan ku bar mana comment inda muka yi kuskure, ku sanar da mu gyara. Sannan ku sanar da mu inda ya burge ku a cikin wannan bidiyon. A nan nake cewa na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.